Okay? So in dai ka iya furta waɗannan kalmomi daidai, babu shakka furcinka ya ƙara nuna. Kalma ta farko ita ce error. Wannan kalma mun san ta ana cewa mene? Ero. Shi aka faɗa kuskure ne, na kuskure. Ba za ka ce ero ba. Me ya ka ce error, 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 haka za ka furta ta. Sai kalma ta gaba ita ce era. Wani zai ce to me bambancin era da kuma wannan mai era? To bambancin shine wannan zaka ce era, wannan era, wannan era. Kun ga sound inda ke nan gurin shine ear sound. Wannan kuma ne a nan gurin, amma a nan gurin ear shine a wurin sai ka ce ka era. Wannan era ina nufin zamani. Misali wannan na nufin kuskure. Shine mene? Error. Shi kuma wannan era a nufin zamani. Sai kalma ta gaba ita ce mirror. Wannan kalma mun san ta da cewa mirror. I looked in the mirror. So na kalli madubi kuskure ne. Me zaka ce I looked in the mirror. Mirror zaka ce bring the mirror here. Kar ka ce mirror kuskure ne. Me zaka ce mirror. Kalma ta gaba ita ce mene? Minor. Ita ma wannan kalma mun saba ana kiranta minor. No, a ce minor mistake kuskure ne. Me ka ce minor mistake. Minor mistake. I made a minor mistake. Amma kaka ce I made minor mistake kuskure ne. Wannan shine furcin waɗannan kalmomin. Duk abin da ku faɗa ba haka wato ba su ku faɗa ba. Mu haɗa a kujinsa.